ki ce ma har yanzu tunanin wannan saurayin kike yi? Ba wai tunaninsa nake ba. Kawai ina kokarin na ga na tuna ko da sunansa ne ko sunan garinsu. Amma kin ga wallahi na kasa. Ubangijin Allah zai sa wannan saurayin ba asiri ya miki. In babu a ci abu ba wata ɗaya ba, wata biyu abu ya ki cinyewa? To wa ya sani? Wataƙila asirin ya yi min. Gashi yanzu Binta yanzu wata ɗaya kenan ba ta da zance sai na saurayinta. Abin yana daɗa wura min wuta da damuwa a cikin zuciyata wallahi. To ke kuwa Bintalo an yi saurayi dan birni yana kashe mata kuɗi kan ba da susuce ba? Bari in ƙarasa alwalan nan jan dubo markaɗan. To ke gida ya je da addu'a Ubangijin Allah ya kawo miki mafita. Malam ya dai lafiya? Lafiya ce ta kaka. Ka bani hanya na wuce. Ki siya. Malam nace ka bani hanya na wuce ko? Sai ki siya ki siya. Ba ko baka ga daga rafi nake bane, na sha wala na tun safe na je na ɗebo ruwa yanzu ka zo ka tare min hanya? To ko ma dai kika ɗebo me ya shafe ni? Abin da ya shafe ni. Ka bani hanya na wuce. Ki biya kuɗin hanyar. Zan zazzage ka fa, me haka ne? Bara ki ƙara kanki nauyi. Kai an gaya maka wai tsoron ka ake ji ne? An gaya maka wai tsoron ka ake ji ne? Kin gama rashin kunya taki? Na gama, me za ka yi? Kai, Allah ya isa na. Zalimi kawai. Wallahi wannan yarinyar ko ta yi sa'a, yaran nan ɗawainiyar yau daban ta gobe daban, babu abin da za a ci masa da Allah saka da alkhairi. Kai lalle kan nima ne mata murna wallahi alhamdulillah. Ai haka ake so a samu mutum mai hidima. In aka ce yau mutum tun kana waje yana hidimta ma to fa in ka je gida ma zai yi, amma in ba a yi dace ba haka zaka je ka tsauna kullun jiya yau. Ki ji in gaya miki ɗazu na ji babanta yana magana cewa ya kamata a saka ranar biki saboda me za a tsaya jira tunda yara sun yarda da junansu sun sasanta kansu. Kai amma abu yayi daɗi gaskiya. Abu yayi daɗi ubangiji Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya sa a yi da mu. Ki ce in je wa da nana albishir din kawa za ta tashi. Kai haka Allah yake da ikon zai yi. Ina fama. Aminatuwa. Da yaran nan ya rasu ta ki ta tsaye da hankali ta fidda tsayayye sai fama ake matsalar yau daban ta gobe daban abin nan har ya ishe ni yayin na san da zan yi da ita wallahi gaskiya dai kan ya kamata a ce ta tsaye da mutum guda ɗaya tsayayye tunda samarin nan suna zuwa ba sa zuwa ba kuma ina ga wannan wata 10 kenan da rasuwar Aminu ai ya kamata ta fitar da miji ko so shekara fa ya kamata fitar da miji a yi bikin nan. To suna ga jini da fama nake kullum wallahi na rasa yadda zan yi. Yanzu inda ta fitar da miji tunda yarinyar nan ita ma ga mini ma ta ba sai a hada a yi bikin gana huta. Nan kin huta asiri rufe sai a hada ta da nana a yi biki. To yanzu sai an yi kuma ɗaya kuma sannan kuma fa a sake dawowa fa a yi wahala har ina. Gaskiya tunda gashi duk sun isa aure. To Allah ya kyauta. Allah ya samu dace. Amin ya Allah bari zo in karasa gida. Za ki tafi? Ba to na gode. To madalla. A gaida gida. Yauwa gida ya ji. Ya nake. Yauwa a bari je wa da nana albishir. A gaida yaran. To sa ji. Madalla. Hai. Kana da lissafawa ko? Ina lissafawa. To ba mamaki kai ma dan nawa ne kakka ji komai. Wani me yasa auren nan ta kuke zuba mata mai yawa ne? ba mai ai ba za ta ci ba ka ganin lokacin nan yanzu ba su rayuwa mutane yawa wallahi ni ce nan da kai bayani ma na gane da mai aka suya ta sai da mai ko ai ta wuce ko ta yanzu ce da rashin lafiya ya kama ni haka kawai ban san me ba gwara in ci abin da zai kama ni in san shi din ne ka je irga a wurinka ina irgawa ta nawa aka ci 160 ne yanzu abin da na yi lissafi kai
sai mun ɗiba da yawa. Ci da yawa maza, an ci da yawa. In ka ba da 40 nawa ne lissafin ka? Idan na bada 40 ya kama 200 kenan. Kawo 40. Mazaje. Mutumin wannan nafas ne. Na ga idon ka sai wani haka haka. Yaya. Gobe tomorrow kenan. In an tashi da kasuwa ka zo ka karɓi kuɗinka. Wace goban? Yanzu ku ci abin nan ku ci mun sai gobe. Yabo da wuri ka bari mun shi kasuwa mun da mana ka zo. Kai kaga malam sai ta hankalinka. Wallahi in ka sake magana a sauran cinyin kuɗinka. Ku sake tambayar sai. Kaga ka san su waye a gaban ka? Ka sai ta hankalinka. tahi da kai kawai Zan barar da auren nan fa. Ka san wanda kai wa Iska. ba gwandansa ba nafki ne Nake? nafki ne a wanda Kana nufin jinjiri ne yake. ai tun ba ga hina talla ba kana ji ba? Billahi la ilaha illa hu yadda na iya zuba karta an buga caca. Yadda ka san duk garin nan babu wanda ya kai ni iya zuba kati. ga sa'a To billahi lazi haka ba uban da ya isa yana auren Allah. Ko akwai shi? Eh? Babu. To ban gan shi ba, ba wani dan kai sai an karasa. Sai na aure Amina. Kaga abokina ka ci gaba da haƙuri. Lokacin ta ne. Sai ma lokacin naka zai zo. Na zo. A lokacin za ka yi mata duk abin da ka ga dama. Ni abin da ya kona min rai wannan ya tsigi yarinyar da ko yayi bata gama isa ba aka yayi ta ni za ta kalla ta wa'azi billahi lazi ko hudu ba garin nan aka wan a masallaci a ce ni zan yi hudu ba a tara masallaci zan yi hudu ba ni wannan abun na rasa gane kansa na rasa gane gindinsa to kullun abu yau babu wani magana ci gaba a ciki kawai ka hakura ka kyale yarinyar ta can ta karata alime bari ni baccin tashi da Allah kan ma ku bata har mun ya ta dauka jahilai a ka'ida ma ya kamata a ce mu ana zuwa mana ma ziyara Kaga. Kaga mutumin ina ganin abubuwan sun fara hawan kansa. Binta, Na'am mama. baban ke min magana kan cewa malam liman ya same shi sun yi magana za a kawo kuɗin aurenki. Shi ne ce in tambaye ki, ke da yaron kun sasanta kanku ko kuwa? Babu matsala a kawo a karɓa? Matsala kuma mama kamar ya. Saboda sanin halinki za a iya kawowa in kin san ba wata matsala da za ki je gidan ki ce an miki kaza ba kya so ko yana da wata ɗabi'a daban da ba kya so, to tun daga yanzu sai ki bayani ba sai an yi aure daga baya ki ce mana ba haka ba sam. Ina fata kin gane. A'a mama babu wata matsala insha Allah. Na ba san halinki ki tabbatar min da hakan. To mama. In Allah ya yarda ba abin da zai faru. To Allah ya yarda, Allah tabbatar mana da alkhairi. Amin. Allah ya albarka. Je ki? A'in yanzu ne ba ka iya musu yadda ka kai da yaro. Ai ba yi bane wannan. Akan me? Ba dan Allah. Ai ta ku tsuru ban wa gulla nake wannan magana. Gulla nake wannan magana. Ina amfani da wannan. Ni ba fa tsoro nake ji bane. Wallahi billahi lazi. Ni na ce ba na shakka kowa. Malam, dan Allah ka dakatar da faɗan nan. Ka zauna ka mun bayanin wai shin me yake faruwa? Wani abin aka ce kai ko kuma wata magana aka gaya maka kai mun bayani mana. Ina ji ko? Ina jin ka. Ni fa a guje a kiyaye ni fa. Kin san ina da hakuri, matakar hakuri. Amma fa idan aka kai ni bango, raina ya ɓaci. Ni kaina tsoron kaina nake. Wai malam me aka ce maka kayi ne? Kai mun bayani man sai faɗa kake ni fa ban san me ake yi ba. Yanzu zulai haka za mu zauna mu zura wa Mino ido shikenan. Har mutanen gari sun fara zagin mu. Suna cewa maganganu na banza akan mu. Wannan ya ce, wannan ya faɗi nashi, haka ake kai akan mu. Ni na san za a yi haka. Ni na san lallai za a yi haka mutanen garin nan za a kai matsayin da sai sun zage mu sai sun faɗi abin da ransu yake so a kanmu amma su waye kuma me suka yi faɗa. To ni fa akan jin kunne na nan ina ji na fito daga masallaci ina kan hanyar dawowa gida ina lazumi kawai sai na ji waɗannan sun ce Soye ba? Ai ba mu ga ta tafiya ba.
A sai dama har sai sun yasle take yi? Ba na gaya miki ba? Ai na gaya miki. Biki gani ba ko da na gaya mata na yi magana kin ji ta masa ne? Ta bakin ki tabbas ba ta yi musu ba amma wallahi ta bala'in ba na mamaki. To menene abun mamaki a ciki? Ai tun da naga take-takenta na san shi take saboda kin ga duk ran da ta je gidanmu sai ta dinga tambaya na ina ya sule in ko yana nan ta dinga lankwashe kenan. Kin san mace musamman ma in ta ga wadda take so ki ga tana wani jin kunya tana wani menene tun daga lokacin na san cewa san shi take. Ai yanzu na gano abin da take nufi. A sai duk wannan abin da take yi ta gano ya sule yana suna ne shi yasa. To Allah dai ya sauke. Amin. Amma wallahi ne abin ya tsaya min are. Ban taba tunanin haka ba to. Allah dai ya kyauta. Amin ya rabbi. Ta kuma Allah ya sa ta gane. Sau masan wani kenan. Jimai! Jimai! Zo nan. Saratu! Saratu! Fito. Bigin zaki kuma? A'a. Na ce bigin zaki kuma? Sauri na taho wai na kana lafiya dai ko? Wai ina zuwa tukuna. Dala ku dakata. Dala ku dakata. Wai tsakanin daga jiya zuwa shekarun jiya tukuna. Waye a cikin ku ya shiga mun cikin ɗakin nan? Shi ne abin da ke so in tambaya tukuna. Lafiya dai ko? Wani irin lafiya? Na ce wani irin lafiya? To ni dai ban shiga ba. Kwana tun shekaran jiya abinda jiya ban shiga ba ga yau. Dan ba nake da girki ba. Saratu, waye shiga mun ɗaki na? Tsakanin shekarun jiya da jiya tukuna har abin da ya kawo yau din nan. Waye bana ne shiga mun ɗaki na? Jimai, kuɗi na aka shiga aka lalibe mun a cikin ɗakin nan har 80,000. Kuɗi? 80,000. 80,000 aka shiga kuma saboda abin da ke so da ku a fito mun da kuɗi na kuɗi. Kike da girki tambaye ta ita ce mai girki. Ban gane ba. Ban gane wadda ta bai shiga ɗakin ka ba tambaye ta mana. Ke yaya menene me yake faruwa tukunna? Jimai duk abin da zai fara cikin gidan ba ni fa ke zan fara laluba tukunna. Saboda ni a fito mun da kuɗi na. Kan wa uwar lasa. Ke Saratu a fito mun da kuɗi na. A fito mun da kuɗi na, a fito mun da kuɗi na. Wai ni shekarun mu nawa da kai ne? Na taɓa maka sata? A fara ba bigin zaki. A to ai ni ban samu sata ba. Nace Jimai bigin zaki a lalibe mun kuɗin a dauke mun kuma ki bigin zaki. Da muka yi ba a taɓa sata ba sai yanzu ni ce kuma za a tambaya sata? To kuma tambayar laifi ce? Ba ku ba da cikin gidan ba tambayar laifi ce? Nace tambayar laifi ce? Ni dai in sata Allah ya kiyaye ba taɓa. Ke a fito mun da mutu ba. A ina? To kin ga to tare ki ko kin mallaka. Tare ki ko kin mallaka a duniya kowa ma yana gani ba nan haka ne. Fito mun da kuɗi. Habu ya shiga mun cikin ɗaki? To me je min a cikin ɗaki? Kai zo nan Habu, zo nan. Iya ga sabon labari. Ga ko sabon labari. Habu ina 80,000 da ka ɗauka mun anan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Kiyaye. Subhanallahi. Ke munafuka ce ko? Wata kuma mai ɗakin nawa. Nace mai ɗakin nawa kake munafuka? Ba uwarsa bace? Za a canja. Ba matar ubansa bace? Ana canja mata ba a canja ɗa. Waya ga miki? Kada fa so. Amma ba ana korar yaro ai in ya zama shaɗi. Kada so isa kai ka makance akan ɗanka. Abu fito min da kuɗi. Fito wala kwarci mutuncin. Wala kwarci mutuncin. Dan Allah ki bani karɓi kuɗi na man da Allah da Annabi. Ki bani karɓi kuɗi na man da Allah da Annabi. Wani shari sata a cikin wani. Ni zaki wa shari? Saratu. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ke dai bakin gashi ya shiga ba? Bakin gashi ya shiga ba? Haba da Allah, haba. Rike mun gulata. Kuɗi na zan karɓa. Ai ta ina. Kai. Wai Dala ke ina zuwa. La ilaha illallah. Wai ke me kike nufi da ni? Ina so kai me kake nufi da shi? Ya fito mun da kuɗi. Ka gani? Kai ka shiga mun ɗaki ko ba shiga mun ɗaki ba? Ka shiga mun ɗaki ko ba shiga mun ɗaki ba? Abar habuna ya da shaye-shaye. Abar habuna ya da neman mata. Yawwa. Abar habuna ya da rashin kunya. A matsayin kenan ina zuwa. Tsaya Saratu. Tsaya dai a matsayin kenan mahaifiyarsa ko? To a bashi da wa'ancan ko?
to ni kuma bashi da sata ni kuma bashi da sata tun da ya shiga yayi mu tun da ya shiga yayi wai abu in yana son abu tambaye kai za a fito min da kuɗi ko ba za a fito min da su ba ni abin da ke so in ji kenan kawai ka dauka kwana biyu nan to so a sharri dai ni dai fito min da kuɗi jimai wallahi sharri kin san fa akwai inda zan fa karɓi kuɗi na fa ta ina ta ina ce ai danka ne ta ina ko ta ina ko ana canza mace ba a canza da to amma ana canza mara hali amma ana canza mara hali ko amma dai fito min da kuɗi ina kai mu billahi da zai fito min da kuɗi ba ni gulata ba ni gulata a dai fito min da kuɗi wallahi wallahi dai fito min da kuɗi na dai gaya muku dai a dai fito min da kuɗi ta an dai riga ta fashe to shikenan ta fashe kai in fa ban da kiyar nan ma kan na ba zai kwanta ba ke jimai to shikenan ba ruwanki sarautu kai ki samu na baki ba ruwanki kai ki samu na baki to na tabbatar dai Aminatu wa kin ji maganganun da muka yi da mahaifinki tunda kina ɗaki kina ji ya shigo yana ta bambamin faɗa kuma ƙarshen ta faɗan idan ya taso a kaina yake ƙarewa shikenan a rayuwa ba za a mutu ba a haƙura to in baka haƙura ba ya za ka yi ne shikenan tunda yaron nan ya rasu ga baki ɗaya kin tsangwami rayuwarki mu ma kin sa mana tsangwama kullum baki da sukuni ni kuma a zo a lullube ni faɗan safe daban na yamma daban to bari ki jin gaya miki gaskiya tura ta kai bango idan za ki canza hali ki canza in kuma ba haka ba to ni na gaji gaskiya zan zara hannuna a kanku saboda na zama ni ce ai maka sarkin 'ya'ya duk sanda aka tashi magana sai dai a zo a lullube da faɗa ko kuma da na fita unguwa na wuce a ringa zinɗe na idan malam ya wuce a ringa zinɗan shi haka kuke sha'awa nan gaba kenan ma in daina shiga cikin mata 'yan uwana ko ku kaɗai ranku ku kaɗai ranku kun kasa tsayawa guri ɗaya sai tsalle-tsalle kuke yi kuna ja mana zagi a gari ke kuma na dawo kanki wallahi ki fita hanyar Habu ki rufa wa kanki asiri mu ma ki rufa mana Habu kin san halin sa sarai a garin nan iyayen da suka haife shi ma ya fi ƙarfin su ballantana ni to kar ki ja mun gaskiya ki fita harkar sa na gaya miki ga kunan ba ku da aiki sai cin mutuncin samari ba izini samari su zo gurin ku sai ku ci mutuncin su ko to shikenan sai a gina muku daki a dada gyara muku guri mu zauna tare da ku a cikin gida tunda ba ku da niyyar aure ke kin yi zaki ya mutu kin ki hakuri ke kuma kin ki fitar da na kirki shikenan kullum kun sa ana tsangwama ta ba da kwanciyar hankali wallahi na gaji dukkan ku wacce ta kare min irin wannan iya shegen da take Allah za ta gamu da fushi na yawwa idan za ku fitar da miji ku fitar da miji na ba ku lokaci kalilan kowace ta fitar da miji idan ba haka ba kuma za ku ga abin da ba shi kenan ba na gaya muku sa karkarin banza wanda ba su san abin da yake musu ciwo ba kullum ku ta jawo mutum magana to yanzu wai zama ma kuka yi kuka zuba min ido ba za ku taso a ɗora sanwa ba kuka yi jingun tagumin ne zai dafa mana abinci ko kuwa in ba za ku ci ba ni ku zo ku ɗora ni da malam sai mu ci ku zauna ku ci gaba da tagumin sa karkarin banza sa karkarin wofi